ke yanzu ba ko sisi a cikin kin da dan samu ya bari kuma ya san da cewa za mu zo ni ba kin san wani abu irin abin da ke fata min rai da ita kai a rayuwa dan Maula bai ba wallahi bai ba kuma da bai yi ba za ka ce mu zo ne a tare muka zo ai ni in na zuwa dan Maula ke in miji ga zo ka ji wani zance ne da banda Allah shi ke haramun ce amma kina ji yanzu ba maganar Maula ba magana wannan ba yadda za a mu samu kuɗin motar da za mu koma gida da mun zo ne mutumin nan kina kallo ya ware ya tafi abin ni kaina abin da yake damu na ke ni gaskiyar lamari na gaji ni kaina na gaji wallahi na gaji ayyo Allah ni za ki da yaki goya ni ma ni wallahi da ba haka ba kai goyo ana maganar kuɗin mota ka rika mun wani maganar goyo na fi shi gajiya to kaga ko in zaka to mu tafi ka to mu tafi dan ni na riga na gaji so nake yan tafi yaki ki banni to ai ba ke ma kin san ba da tafi kwandila za mu je kwandila kai kuma wasa da kai to amma ita da mije ko direban gidan ku ne ko mai gari almaji a to mu je inda zaki je a garin nan ka kai ta yake sala ko zo to mu je yawa wai mai gida lokacin a da wannan ne 350 dari ba 350 a 350 ne ko 350 350 eh ai ni so nake mai gida alquran so nake kafin 2023 kai na sai a da sau ya fi 8 wai yanzu kullum zan samu 1500 to mu da ka samu to ni nake samu a haba Allah wallahi ina samu wallahi da gaske to kai wai yanzu kai ni ba tsawon soja kake ganin ba wannan ne kai kana da tsawon soja ne kakin da lafiya da kai sai ka jika na je Maiduguri ya fi sau 8 kai Sambisa na shiga yadda ka san idan na zo Kano ana gana da dan buki haka nake in je Sambisa na saba da komai na cikin dajin nan ina gaya maka ka zo kana ga mutane abun nan wai kana gudu ma kuwa da yalla baka gudu kai wallahi ban 500 mana 500 kai mana kuma ba ka san yanayin da ke to ne ba 500 wannan 500 da hawa to kinga ba shi za a bashi ko kyale shi za a bashi na gode ta yanzu aka samu bakin ciki ce yi wallahi magana da ka cika so ko bakin ciki zaki mun 500 din na ko da 100 na baki bate ba ina ruwan wani ya ji mu din zaki karbi 100 ina wa 100 din Allah an zo okay an zo wannan shi sauka to yanzu ya zai kawai ni dai sai ke na gode kenan na kake da mu na gode yawa kai zo ka zo ni a soke na can gaba soke sai ka daga zo soke na can gaba ni a can gaba ka soke dan so ko ka zo to kuma ni nan to ai wa nan so ka ba kai ka fito ka ji mana menene me baro ko ba mai ababurin